Wayo gausi mai matsayi uban mugami barhama ba abinda ba kai ba. Mai matsayi uban mugami barhama ba abinda ba kai ba. Allah ni da kai na fake barhama ba abinda ba kai ba. Yaban gausi shine na rike, du sanani wallahi na rike barhama ba abinda ba kai ba. Za na faɗi ko za a dake barhama ba abinda ba kai ba. Allah karo salati gun Mahamudu mai kyan zubi, sa ahali da albaiti na Fadima ummul Hassanaini. Wallahi babu inda baki je ba. Mai matsayi uban mugami barhama ba abinda ba kai ba. Ahmad Tijani shugaba ne barhama ba abinda ba kai ba. Barhama gausa adali ne, Shehu Gibri ma'arifi ne barhama ba abinda ba kai ba. Maulana Abul Futuhat babu abinda yanzu ba kai ba. Tafiya ina kamar ka, ya sharbi ɗan salaba kamar ka. Ni maulana yana kaunar ka, Sharif Al-Sufa hadimin ka bayi da wani lamari in ba kai ba. Mai matsayi uban mugami barhama ba abinda ba kai ba. Mai matsayi uban mugami barhama ba abinda ba kai ba. Mai girma maken kalami, mai daraja a ya imami barhama ba abinda ba kai ba. Sirrin Allah ina kamar ka har abada rabbana ba zai yi ba. Matsayi daraja a baiwa gausi, isa girma barhama gausi. Ni gani gare ka banda sisi, asirta ni kar in rashi har abada gausi du da ban kai ba. Mai matsayi uban mugami ya shi barhama ba abinda ba kai ba. Komai ka kake tasarrufinsa barhama ba abinda ba kai ba. Masoya na kamai muka rasa, kai wallahi mun fi karfin yasa barhama ba abinda ba kai ba. Gani imamai za ya samu mu bar gausi hakan ba zai yiwu ba. Kai rabbu ya ba kaunar rasulu, ka kadai ta a cikin jamilu. Kai ne Ibrahimul Halilu, a can ka zo da agunsa, a nan ka zama ubanmu ba wani ba. Mai matsayi uban mugami barhama ba abinda ba kai ba. Arzikin Allah ina kamar ka barhama ba abinda ba kai ba. A wurin Allahu ba kamar ka, kai kowa yana kasanka barhama ba abinda ba kai ba. Ga inuwa ku zo mu huta, ku bar makiya dukansu ba su kai ba. Na rantse kafin Allah wa za ya ture, barhama gausu kai kake. Dukan kaunu kai ka tsere, kaje ka zo suna gyangyaɗi, wurin da kaje dukansu ba su je ba. Wallahi girman Allah girman barhama, zancen Allah zancen barhama. Jakadar Rabbu sai barhama, taskar Allah rike barhama. Ba za a yi lamari babu kai ba. Mai matsayi uban mugami barhama ba abinda ba kai ba. Na rikice cikin ka gausi barhama ba abinda ba
alkawari na ɗau'in yasi. Zana yabe ka babu fashi, barhama ba abin da ba kai ba. Kai ɗaya na cikar muradi, babu wanda zan faɗi in ba kai ba. To mai sarauta ga uban sarautan, kai in gausu ya ce ba a tankan. Ga namu na ce ku nuna nakun, duda na halal akwai uban sada da uba duk suna cikin duba. Mai matsayi uban mugami, barhama ba abin da ba kai ba. Mai nema zai tarar da samu, barhama ba abin da ba kai ba. Mai hakuri rike imamu, komai sanani cikin barhamu, barhama ba abin da ba kai ba. Mun tsaya cikin kashe huga hanya, ni ba zan yi waige ba. Lamari na duk akai ya kare, yabon waninka na kore, ni ganin waninka na ture. Babu abin da za a bani, wallahi wanda gausi baka ban ba. Mai matsayi uban mugami, barhama ba abin da ba kai. Sirrin Allah a gaida shehu, barhama ba abin da ba kai. Ya mai matsayi cikin ilahu, ni kai na rike a ya fasihu, barhama ba abin da ba kai. Ga hanya nan da za ya kai ni ga Allah, ni ba zan yi rabe ba. Babban lamari uban ɗarika, ya barhama gausu la sharika. Jirgin rama ina kamar ka, ni ko na faɗi ba kamar ka. Har abada rabbana ba zai yo ba. Mai matsayi uban mugami, barhama ba abin da ba kai ba. Ba komai akwai kashehu, barhama ba abin da ba kai ba. Idan na faɗi a dinga ihu, ana zagi na bar kashehu, barhama ba abin da ba kai ba. Ni ko na faɗi ina kaunar ka, har abada ni cikin ka ban kawo ba. Tun a farko da san ka aka yoni, yabanka nake ko za a karni. Ka kara rike ni kar ka bar ni, a cikin hidimar kukar na tsofe. Har abada ka saba zai babu ni ba. Mai matsayi uban mugami, barhama ba abin da ba kai. Shaudan girman Aliyu Sise, barhama ba abin da ba kai. Dan mai gora ka sa na rase, dan almiskinu zana rance, barhama ba abin da ba kai ba. Dan matsayin Sharif Ibrahim Sale na Barno ni ina tuba. Shaudan girma na hadiminka, shana gibiri matajallinka. Domin shauda hirbaucinka, shaudan girman Sharif Tijani lawan bukar cikin ka bai kau ba. Mai matsayi uban mugami, barhama ba abin da ba kai. Shaudan matsayin Abul Futuhi, barhama ba abin da ba kai. Shaudan matsayin Abul Futuhi, shaudan matsayin Abul Futuhi, barhama ba abin da ba kai ba. Kai fatahi gare ni shehu, har abada ka saba zana yo rashi ba. Shaudan mushiri jinin ka shehu, dan mai dala'ilu na shehu. Dan shehu harazimi fasihu, shaudan matsayi na shehu Tijjani kamun kyautar da banyo zato ba. Mai matsayi uban mugami, barhama ba abin da ba kai ba. Wani ɗalibi da malaminsa, barhama ba abin da ba kai ba. Wani ɗaya na gidan ubansa, ya Sharif Al-Sufu kai ne kasa, barhama ba abin da ba kai
komai ba. Ahmad Fatahi nake baituka wallahi ba ma fara komai ba. Ahmad Fatahi dan ɗarika daga sufiya da'irarka, a Barno muke Maidugurinka, ka ƙara rike mu karka bar mu har abada, ka sa ba za mu waiwaya ba.